Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da Koro dan Mama mai Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaran Adam din zango, amanar Adam din zango, dan amana sai dan amana. Ban so zan yi magana ba, magana ce ta kama dole ne, saboda na fuskanci wannan rayuwar mutum yanzu, ko uwarsa kake goyawa. To wata ran sai ya ce me ka taba min mai kaman. A gaskiya abin ya bani mamaki al'ato, saboda duk wanda zai faɗa halinka al'ato bayana ne yake ne Koro dan Mama, domin da ni da kai mai gidanmu ne, Adam ɗin zango mai gidanmu ne, kuma a wannan rayuwar idan dai ba mu shi masa albarka ba mu ce mun gode, tun ko za mu fito mu yi ƙoƙarin yaya za mu fata shi ba, ko ko yaya za mu dogara da shi. Idan Allah bai tozarta ka ba, babu wanda ya isa ya tozarta ka a rayuwa. To har ga Allah al'ato, ina kallo ina abubuwa ina dariya abin na ka iya shi da gona da ni, gaskiya ka cika butu ka yi butulci. Akwai abubuwan da ba zan faɗa ba wanda idan na tattauna wanda ka sani na sani, wanda sauran yaran Adamu sun sani, saboda kaf a yaran Adamu ya zango daga ni sai kai ya ba mu ɗaki a cikin gidan matansa muke kwana, mu tashi da shi mu fara da shi. Kai ya sha mana abubuwa wanda sai na tsaya na zayyana ba, duk mai hankali zai tsaya, kai ma ka sani kuma. Amma kuma kasance duk wani rashin kunya ka idan ka taru, ba wanda kake ƙoƙarin ka ba butulci sai Adamu ya zango. Mai yama ne, mai ya tare ma. Mun yi tare ma, ko kuma ka ji ya taɓa ga sabga ka. Ni ba abin da ya mamaki ma sai da na ga tashin ka da ka ɗora wani hoto kun gaisa da shi. Wai kake cewa kun san wannan ni da shi karta, ni karta san ka. Ai karta san ka mutumin da ya dau leshi yace gashi ka kaiwa mahaifiyarka babarka. Karshe kai yadda leshin a bayan daki. Karshe da abin ya dame ni sai ni na zo na gaya masa ya kira ka ya rufe kake ta ma faɗa abin da kai baka dace ba wannan rayuwa kuma. Wanda dai wannan duk ba wai to abu wasu abubuwan ba za a tona ba dai, amma har ga Allah al'atu ka san me kake, har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah mutumi ne kai, wallahi dan shegiya ne kai, har ga Allah ka ban mamaki wallahi, in ba dan shegiya ba sai ga muka kana faɗa irin wannan maganganu. Wannan ba rayuwa bane fa, kai ka san waye kai, waye ne kuma ka san wace ce ummu a wajen Adam da zama, tunda gida ɗaya muke daga mu har kai har ita. Kuma ba a shi masa albarka a wannan lamarin ba, wallahi ba wanda ba dan tsinanne da zai fito ya zage shi. To gaskiya a dinga rufawa, a dinga saya, saboda bakin mu ya fara ballewa akwai abubuwan da muka faɗa ba daɗi zai yi ba. Da Allah, stop da Allah daga nan, stop da Allah.